injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Ga zakin ilimiya wakil ya mana tinjiya, Kwamishina garkuwa mai zillimiya, kwamishina mai ilimiya, injiniya Lawal Abba mai sawa a yi zullumiya, Kwamishina ya zama raba gardama ruwan dare mai gama duniya, injiniya Lawal Abba wakil dodon makiya, na gwamna Zulum yake bari zo Allah ya taya maka, amanar gwamna cuta san bai san shi ba, amanar gwamna kuma cuta san bai yi shi ba, kwamishinan ilimiya da kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire warzo Allah ya taya maka, yasdan ko kwamishina zanyowa baitika, kyawun halinka shi yasa na yau maka waka, injiniya Lawal Abba wakil bane kaucin ka ba warzo. Kwamishinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamishinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Allah da ya sarki mahalicin duniya, ka sare mu shiga jagwal ka raba mu da sharrin duniya, san doke adali kwamishina injiniya, injiniya Lawal Abba wakil biya mana tinjiya, gida Allah rika mata mu muje Allah ta yama. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Yasdan ko na ce zan sun ji mawakar jarimiya, injiniya Lawal Abba wakil be mai ilimi, da hawansa kwamishinan ilimi aka bar yin zulumi, na dauniyar yin abu to ba zancen dundumi, mai dattako kwamishina gwarzo mai al'umma. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Samun sa alheri ne a bar na wannan mun saniya, kwamishinan ilimi tabbas ya taka rawar gani, ta dalilin sa malamai koyarwa ba gunguni, kowa ya kama aikin nasa da gaske yana gani, birni har ƙauyuka suna koyarwa babu bambarma. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Ta dalilin sa malamai sun bar yin fashin zuwa, dukkan makarantu na Borno an bar damuwa, dukkan makarantu an gyara ba wani damuwa, wasu ma sabi ne aka yi abin burgewa, ginin zamani aka yi birni kauye na alfarma. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamna Zulum Allah ta yama. Makarantun nan da gwamna Zulum ya yi komai ya hada, daga jami'a zuwa kasa lalle ba wani tambada, ilimi kyauta ake bayarwa dole in jaddada, musamman ma makarantun kwana babu batun rada, mata da maza duka abinci ruwan sha ba a fama. Injiniya Lawal Abba wakil bi kwamishina, kwamashinan ilimi na kimiyya da fasaha
karatu a kasar Indiya hankalinsa a kwance suke karatu tare da mutane 19 fannin aiki na neman aikin likitanci ba wani shamaki 29 kuwa a Malaysia dai wannan suke 65 kuma a jami'ar Sharda wannan suke 85 a jami'ar Integral suke a kasar Indiya albarkacin komishina suke a China da ɗalibai 10 na yin MBBS a Jinsku jami'ar kiwon lafiya wannan suke da mutane 30 a jami'ar kiwon lafiya ta Anbi ɗalibai 50 kwana yin karatun injiniya suna jami'o'i na fasahan nan yanzu zan faɗi jami'ar Nejin da jami'ar Aeronautics akwai suwa jami'ar Lyon da jami'ar fasahar Haiti can ma akwai su wakil na aikin al'umma inda ce zan lissafa aikin shi zan kwan ban gama ba injiniya na wani abu wakil bai kwamishina kwamishinan ilimi da kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamnatin Allah ta yama gaskiya da amana komishina shi ya rike shi yasa gwamna zulma kullum yabansa kawai yake gwamnan gwamnoni na arewa kama na mun gani wanda za ta zamo tsatsaba tamkar turai ba kyankyani Allah ya rika maka farfesa gwamnan muslim dan baiwa injiniya na wani abu wakil bai kwamishina kwamishinan ilimi da kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamnatin Allah ta yama injiniya lawan abba wakil bai kwamishinan ilimi na kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamnatin Allah ta yama injiniya na wani abu wakil bai kwamishina kwamishinan ilimi da kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamnatin Allah ta yama injiniya lawan abba wakil bai kwamishina kwamishinan ilimi da kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire na gwamnatin Allah ta yama